Sauti daga DJMissy.com. NP It's Bravo Production. zan buga gangar rawa sai ki yi muna rawa zan buga gangar rawa sai ki girgiza baya haba zan buga gangar rawa sai ki yi muna rawa zan buga gangar It's rawa Bravo Production. sai ki girgiza baya haba ta ji daɗin gangawa in shafata sai na ta da gefe da na tsara ta ta ce mun gyara ta nan take a wurin na gyara ta wannan bayan sai da mota ta zan ja gaba sai in tuka ta yana jijjiga mun kai ɗinta na ce a'a sai dai nan ɗinta before you know sai gana a bayan ta tana ta girgiza mun bayan ta ki saki jiki ki bani jiki wannan bayan yana ta jan jiki ga ta da baya sai ka ce faniki tana ta bani sun ina da ɗinki yari mai pop ne da gangan kowa so take in buga gangan ga 'yan matan sai yangan kina bani zan bige da gangan to ki yi haka sai in yi haka kina bani nan to mu je haka na ɗinki da ke sa a yi haka matan da maza sai ku yi haka zan buga gangan rawa sai ki yi mana rawa zan buga gangan rawa sai ki girgiza baya haka zan buga gangan rawa sai ki yi mana rawa zan buga gangan rawa sai ki girgiza baya haka na buga gangana zan buga ta karbi sandana tana rawa gabana dan ta ji kiɗan gangana ga ta da kaya ciki a baya rawa take tana juya baya ga ta da nan kuma ga na anan tana girgiza nan ina bubbuga nan ki je kasa sai in karkasa da na fara sai na farfasa ba ni mana kayan ki da daɗi sauke mana a cikulin cikulele zo in buga ki kamar wani bele wai menene ki share suwa ne kun ga an tare su share suwa ne zan buga gangar rawa sai ki yi mana rawa zan buga gangar rawa sai ki girgiza baya haba zan buga gangar rawa sai ki yi mana rawa zan buga gangar rawa sai ki girgiza baya haba It's Bravo Production. Baba ka kashe kiɗan nan kuwa. Bravo on the beat. Sauti daga DJMissy.com. It's Bravo Productions.